Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu shiga lesson 22 inda za mu tattauna akan Commitment of Traders Report, Court Report ko kuma COT Report. So duk da yadda kuka faɗa kawai a fahimta shine. So kamar yadda kuka ga na rubuta theory, za mu yi theory ne saboda menene? Saboda idan muka theory kuka fahimci yadda Court Report ɗin yake sosai, so za ku fi ganewa idan muka je practical za ku fi saurin fahimta. So shi yasa za mu yi theory yanzu. So na yi rubuce-rubuce sosai a kansa yadda zan dinga muku bayani dalla-dalla yadda yake. So Commitment of Traders Report wani rahoto ne da ake fitarwa don ranar Juma'a da daddare kenan a agogon Najeriya. So idan aka fitar da rahoton ranar Juma'a, traders suna dubawa akan yanayin non-commercials me suka yi, buy suka yi akan me, sell suka yi akan me, yaya yanayin mutum yadda shi ma idan ya fitar da weekly review din shi, yanayin yadda zai dinga trading a satin. So amfanin Commitment of Traders Report yana da yawa. So amma bari na fara sa mana rubutun da na yi sai na dinga muku bayani dalla-dalla ta yadda za ku fahimta sosai. So kamar yadda kuke gani ga cikakken bayani akan Commitment of Traders Report. So wannan ɗaya daga cikin cikakkun bayanin da na muku akan Commitment of Traders Report ne. So ga gabatar da Commitment of Traders Report. So menene Commitment of Traders Report? Commitment of Traders Report, Court Report, rahoto ne da Commodity Futures Trading Commission CFTC kenan ke fitarwa a duk sati, wanda ke bayyana matsayin manyan 'yan kasuwa traders kenan a kasuwannin futures da option. Wannan rahoto yana ba da haske game da yadda manyan 'yan kasuwa ke fuskantar kasuwa, wanda zai iya taimakawa wajen fahimtar yanayin kasuwa da yiwuwar alƙiblar farashi a nan gaba. So wannan shine defining na Commitment of Traders Report. Rahoto ne da ake fitarwa ranar Juma'a domin fuskantar yanayin yadda farashin kasuwa zai kasance a gaba. An fahimta? So bari mu je abu na gaba domin ku fahimta ku gani. Abu na gaba shine rabe-raben traders a Court Report. So Court Report ya rabu kashi uku. Na farko akwai commercial traders, na biyu akwai non-commercial traders, na uku akwai retail traders. So da wanda muke amfani shine number 2 din nan, muna amfani da non-commercial traders ne, masu zuba jari. An fahimta? So commercial traders masu ciniki na kasuwanci, waɗannan su ne kamfanoni da manyan masana'antu da ke amfani da futures contract don kare kansu daga canjin farashi, hedging, kamfanonin da ke siyar da man fetur ko manyan bankuna misali. So su commercial traders suna hedging ne, suna kawo daidaito ne a farashi, ba wai suna shiga trading din don wai cin riba da trading din ba. An fahimta? Ba sa shiga kasuwa don wani cin riba akan kasuwancin, suna kawo daidaito ne akan trading din. An fahimta? Su kuma non-commercial traders masu zuba jari, su ne manyan 'yan kasuwa da ke ciniki don samun riba, speculators kenan, muna ce musu large speculators. So sun hada da hedge funds da manyan 'yan kasuwa na duniya. So su kuma suna shiga kasuwa ne don su yi trading su samu riba. An fahimta? So shi yasa muke amfani da non-commercial traders. Su kuma retail traders ƙananun 'yan kasuwa kenan, ni, ku, kai, ke, masu amfani da trading da ƙananun kuɗi ba wasu manya ba, 'yan millions da haka, 100k, thousands, da dai sauran ƙananun kuɗi da ake amfani da su. So su waɗannan suna amfani da billions of dollars ne, suna amfani da manyan kuɗaɗe, non-commercial da commercial. So za mu yi amfani da non-commercial traders ne wajen duba yanayin Court Report ɗinmu. So wannan shine bayani akan non-commercial. So bari na ƙara mana haske akan non-commercials da kuma commercial traders. Ba ruwanmu da retail traders saboda mu ne retail traders din, ba sai mun yi fuskanci wani abu sosai a kansu ba. So za mu yi dai ƙarin bayani akan non-commercial traders da kuma commercial traders. An fahimta? Yanzu bari na sa mana rubutu na non-commercial da kuma commercials. Yau kamar yadda kuke gani a matsayinka na trader, non-commercial traders su ne mafi muhimmanci a gare ka. Saboda su ne manyan masu speculation, siye da siyarwa don riba, kuma suke motsa kasuwa. An fahimta? Me yasa non-commercial traders suke da muhimmanci? Tambaya. An fahimta? Su ne manyan masu speculation, suna siye da siyarwa ne don samun riba, ba don kare kasuwanci ba, ba wai kamar hedges ba.
commercial kenan da suke don kare kasuwanci, su suna yi ne don riba. Non commercials kenan su ne ke motsa kasuwa idan sun fi siye, misali long position kenan yana nuna bullish sentiment, sannan idan sun fi siyarwa short position yana nuna bearish sentiment. So za a iya amfani da su wajen gano reversal idan non commercial traders sun kai matsanancin siye, ma'ana oversold ko kuma overbought. So idan suka siye sosai, suka sai abu, misali idan suka sai GBP USD ko gold ko euro sosai, kuka ga suna ta siye, so da yiwuwar suna tashi suka yi sold, kasuwar za ta iya yin reversal. So idan suka yi overbought sosai kasuwar za ta iya yin reversal. Haka idan suka yi oversold suka siyar, kasuwar za ta iya yin reversal yayin da suke sake siye. An fahimta? So bari na yi mana takaitaccen bayani akan commercial traders, su ma bari na ba mu rubutu a kansu. Kamar yadda kuke gani, yaya game da commercial traders? Commercial traders suna yin hedging ne kamar yadda na faɗa, ba speculation ba. Su suna kawo daidaito ne, su ba sa motsa kasuwa domin riba, sai dai kare kansu daga haɗarin canjin farashi. Suna siye da siyarwa ne ba bisa buƙatar kasuwancinsu ba, sai domin bin alƙiblar kasuwa. An fahimta? Takaitaccen bayani, misali muna amfani da non commercial traders speculators domin fahimtar alƙiblar kasuwa. Non commercial traders hedgers ba sa motsa kasuwa domin riba, sai dai domin kare kansu. So idan non commercial traders suka matsanancin net long ko net short yana iya nuna reversal. So muna amfani da non commercials ne at all, kawai muna amfani da non commercials ne, ba ma amfani da commercials domin su suna daidaita farashi ne. Za ku iya bincike sosai akan commercial domin ku fahimci yaya yanayin daidaita farashin nasu yake. So non commercials da su muke amfani. So bari mu je abu na gaba. Abu na gaba shine yadda ake amfani da quote report. An fahimta? Yadda ake amfani da quote report a forex market ko kuma wasu financial market ɗin. So domin gano sentiment, yanayin kasuwa. An fahimta? Domin gano yanayin kasuwa. So kamar yadda kuke gani, abu na gaba shine yadda ake amfani da quote report a forex market da kuma sauran financial market ma. So domin gano sentiment, yanayin kasuwa, idan manyan 'yan kasuwa non commercial traders suna siyan wani kayayyaki da yawa, yana nuna cewa suna tsammanin farashin zai hau. Haka zalika idan suna siyar da wani kayayyaki da yawa, suna nufin suna tsammanin farashin zai sauka. An fahimta? So domin fahimtar supply da demand, yanayin yawan cinikin 'yan kasuwa na kasuwa, commercial traders na iya nuna yawan buƙata ko samar da kayayyaki. So amfaninmu da su non commercial, so idan muka ga suna yawan siyan abu, za mu je mu ma mu nemi opportunity na buy ne idan analysis ɗinmu technically ya tafi daidai. So idan muka ga suna sai da abu a satin, misali sun sai da abu sosai, so technically za mu fi neman sell opportunity a wannan satin. So kamar yadda kuke gani, domin haɗawa da technical analysis, 'yan kasuwa na iya amfani da quote report tare da technical analysis don samun cikakken haske game da alƙiblar kasuwa. So kamar yadda na faɗa a weekly bias, ko da misali ka je ka duba quote report, za ka iya amfani da technical analysis, saboda idan ka fidda weekly bias ɗinka sai ka je ka duba quote report, idan ka ga ya tafi daidai za ka fi samun hope akan yanayin kasuwa buy za ta yi ko sell. So amma misali idan ka duba weekly bias ɗinka ka ga misali kasuwa sell za ta yi, akwai liquidity internal range ko external range da za ta je ta yi taking, so su kuma sun nuna buy za ta yi, so kasuwar za ta iya yin sell still sai ta je ta yi taking wannan liquidity ɗin, kana ta zo ta juya. An fahimta? So idan kai amfani da technical analysis dai za ka fi fahimtar yanayin yadda abin zai kasance. Idan ka duba su za su yi buy, sannan weekly bias ɗinka ko weekly review ɗinka ya nuna ma buy za ka yi misali, so abin zai fi tafiya daidai. Idan kuka zo su sun yi buy, kai ma kuma analysis ɗinka ya tafi a wannan satin buy za a yi, so za ka dinga dubawa da daily bias domin duk ranar da za ka shiga ka ci gaba da fuskantar yanayin kasuwar, yanayin motsin kasuwar, ko akwai liquidity da za a yi taking before a tafi direction ɗinka. So bari mu je abu na gaba. So kamar yadda kuke gani, abu na gaba shine yadda ake karanta quote report. So ana fitar da quote report ranar Juma'a kamar yadda na ce kowane sati. So yana nuna bayanai daga ranar talatar da ta gabata. So ana tattara bayanan ne ranar Talata
a bawa CFTC, ita kuma sai ta fitar da bayanan ranar Juma'a. So ana duba net positions, adadin siye da siyarwa, don fahimtar ko traders suna kan long positions ko kuma suna kan short positions. So za mu duba kan non commercials, ba commercial ba retail traders ba. Idan muka duba muka ga suna kan short positions, za mu fi neman opportunity siyarwa. Haka zalika idan muka duba suna kan long position, za mu fi neman opportunity siye. So idan akwai bambanci mai yawa tsakanin commercial traders da non commercial traders, yana iya nuna yiwuwar juyawar alƙiblar kasuwa. So ba sa zuwa ɗaya, amma idan bambancin ya bambanta sosai, hakan yana haifar da juyawar kasuwa mai tsanani haka. So bari mu je a lokutan da ake amfani da su wajen duba court report ɗin. Bari mu je ku ga yadda yanayin lokutan suke domin ku fahimci lokutan su ma. So abu na gaba shine yaushe ake sakin court report. So Commodity Futures Trading Commission CFTC na fitar da Commitment of Traders Report a duk ranar Juma'a karfe 3:30 Eastern Time, New York local time. So ana fitar da shi ne karfe 3:30 lokacin New York. So a Nigeria kuma ana fitar da shi karfe 9:30 na dare, 21:30 kenan, 24 hours, 9:30 12 hours. So ana fitar da shi karfe 9:30 na dare. So za ka duba karfe 9:30 ne ko kuma ka bari sai ranar Asabar domin sani, ko ranar Lahadi dai before satin da za ka shiga kasuwa ya shigo, domin ka sanya yanayin non commercials me suke yi. So ana tattara bayanan ranar Talata, kamar yadda na faɗa, ana tattara bayanan ranar Talata a ƙarshen kasuwa 5 PM 11 PM, ba wai rufe kasuwar ake ba, kun sani ranar Talata a ƙarshen New York session. So ana tattara bayanan sai a miƙa wa CFTC. So ita kuma za ta tace ta fitar da rahoton ran Juma'a, sai ta sako shi 3:30 9:30 PM kenan agogon Najeriya. So wannan shine lokacin da ake sakin court report din. So abu na gaba shine lokacin yana canzawa ko kuma baya canzawa. So bari na sa mana rubutun gaba domin ku fuskanci yadda lokacin zai canza ko ba zai canza ba. So ku dai fahimci yanayin lokacin, kar ku ruɗa kanku. Haka lokacin yake karfe 9:30 PM ranar Juma'a da daddare kenan agogon Najeriya. An fahimta? Su kuma 3:30. Sannan lokacin da ake tattara bayanan a miƙa wa CFTC, wannan ba sai ka gane ba. So lokacin da ya rufewar kasuwa ne karfe 11 ranar Talata, su kuma karfe 5 ranar Talata. So bari mu sa rubutu na gaba yadda lokacin yake sauyawa. So kamar yadda kuke gani, tambaya, shin lokacin yana canzawa? Lokacin yana canzawa. Ku fahimci wannan. A lokacin New York abu biyu ne, akwai Instant Daylight Time EDT, March zuwa November. March zuwa November yake farawa. March din ma sai Lahadi ta biyu a cikin March din, ko da ta zo tsakiyar wata ko farko, Lahadi dai ta biyu, za ma ta zo tsakiyar wata. So Lahadi ta biyu, March zuwa November, Eastern Time EDT yake farawa. So sai kuma akwai Eastern Standard Time EST, November zuwa March. Shi kuma yana farawa Lahadin farko ta November zuwa March. So abin da yasa nayi muku duk wannan domin ku fahimci lokacin, ko da ba a court report ba, ku dai san yanayin lokacin, saboda muna amfani da New York ne sosai. So idan kuka fahimta shikenan. So a lokacin Daylight Saving Time, an fahimta? Daylight Saving Time ma'ana EDT, lokacin sakin court report yana canzawa da ragin awa ɗaya a lokacin Najeriya. Ma'ana daga March ɗin da za mu shiga zuwa November yana rage awa ɗaya. So daga March zuwa November court report yana fitowa 8:30 PM Watt Nigerian time kenan. So daga March, Lahadi ta biyu na March zuwa Lahadin farko zuwa na November, court report yana fitowa 8:30 ne. An fahimta? Amma su a New York baya canzawa, yana fitowa 3:30 sa ne. Mu a lokacin mu ne yake canzawa. So kar ku ruɗa kanku. Sannan a lokacin Standard Time, November zuwa March yana dawowa 9:30 sa. Yanzu idan kuka lura, daga November, December, January, February, muna February ne, so lokacin yana 9:30 sa. So zuwa March, Lahadi ta biyu zai koma 8:30, lokacin zai koma. So yanzu muna kan abin nan ne, EST yana komawa EDT, zai koma 8:30. So wato daga March zuwa November za a saki rahoton da karfe 8:30 PM Nigeria da daddare kenan. Sannan daga November zuwa March zai koma 9:30 PM. So wannan su ne time kawai, wannan ce kadai canzawar da court report yake. So kuma haka zalika ma New York time, wannan ne kadai canzawar da yake mana a irin wannan watannin.
shine kadai lokacin da yake canzawa. So idan muka koma EDT March zuwa November, so shi ma rufewar kasuwa daga 11 dare zai dawo 10 na dare, so ana samun ragin awa ɗaya, an fahimta, ana samun ragin awa ɗaya. So shine za ku tsaya ku nutsu ku fahimci wannan bayanin nawa akan lokaci, sannan kuma akan quarter report ɗin masu wannan lokacin ya shafe ba iya quarter report ba har yanayin kasuwar. Wannan bayanin lokacin da na yi mana shi yasa na fito da shi dalla-dalla domin ku fahimta. So wannan shine ɗan theory da na yi mana akan quarter report. So ina so ku kalla, idan da dama ku rubuta, idan kuma za ku gane akan ku dai ku gane. So ina so ku fahimce shi sosai domin kafin mu practical ɗin dai muna yin practical za ku fi fuskanta. Sannan kuma ina tunanin assignment ɗinku zai kasance kawai ku yi bincike akan quarter report ɗin domin ku ƙara fahimta. Idan kun kalli bidiyon nan da na yi mana sai ku ƙara yin bincike musamman akan CFTC, ku yi bincike ku san su wane su, da kuma hedging, me yasa commercial suke daidaita farashi. So ba dole sai kun yi submitting assignment ɗin nan ba, ku yi binciken ne kawai domin ku sani, ku san komai. So as trader yana da kyau mutum ya dinga bincike sosai domin ya san abubuwa masu tarin yawa akan shi wanda za su amfane shi ko da ba a trading din ba. So ina tunanin wannan shine all theory dai, wannan shine abin da nake ganin nayi kokari na fito mana da shi akan quarter report. So sai mun haɗu a practical ɗinsa kenan a lesson na gaba insha Allah. Ina tunanin maybe ma ne a normal waya ba tab ba ko PC ko laptop, domin yanayin yadda kuma za ku fi fahimta tunda kowa dai da normal phone ɗinsa yake amfani. So ya dai danganta da yanayin yadda na ga yiwuwar abin. Wannan shine, sai mun haɗu a lesson 23. Be safe.